Yawwa yanzu zan koya muku yadda ake amfani da starselect domin siyan gift card na iTunes. Da farko dai in ka bude zai buɗe maka page kamar haka. Yana tambaya ka kai selecting wace ƙasa kake so ka ɗauka. To ba Australia ake ɗauka ba, Dubai ake ɗauka, United Arab Emirates. To sai ka zo ka danna. In ka danna sai ka nemo United Arab Emirates wato ƙasar Dubai kenan. Ga ta nan sai ka danna. Duk sanda ka zo za ka yi amfani da shi wannan starselect ɗin akan United Arab Emirates za ka rinka barin shi, sai ka canza na ƙasa ya koma English, sai ka yi continue. Kana yin continue sai ka yi scrolling, ka janyo ka taho ka rinka dubawa. Ga su nan kun ga wanda shi dirham 30 kawai za ka iya siya, ga mai 100 nan. Amma na iTunes za ka siya, kakka zo ka sai na Google Play na iTunes. Yawwa in kuka kula gashi nan daga bangaren hannuna na hagu ga wani gashi nan inda aka ce ka sai, ga inda suka ce na variable app store and iTunes gift card. Gashi nan inda zaka iya saya daga dirham 50 zuwa dirham har 2,500. To sai ka danna buy. Duk sanda ka tashi zuwa siya wannan za ka rinka dannawa, wanda ya baka damar ka saya daga 50 har zuwa 2,500. sai ka zo sai ka rubuta adadin abin da kake so, 70. Dama in ka tashi 70 za ka rinka siya dirham 70. sai ka danna buy. Yawwa kana danna buy bayan ka saka adadin dirham ɗinka guda 70 zai buɗe maka wannan pejin. In ka danna buy yanzu gashi nan ya buɗe ma wannan pejin, sai ka zo ka danna continue checkout. Amma kafin nan mu kula sosai, a ƙasa dan zago inda aka saka alamar minus da plus, wato idan zaka sai katin ka guda nawa kake so ka siya, to duk sanda ka zo guda ɗaya ka rinka sawa. Alal misali kun ga na mai da shi guda ɗaya. Duk sanda ka zo in dai katin ka ne mai limit ɗin $20, to guda ɗaya zaka sa, sai ka saka guda ɗaya, sai ka continue checkout. Kana yin continue checkout zai kaka inda zaka sa katin ka. Gashi nan select credit card, gashi nan sai ka sa nambobin katin ka sai ka pay. Kana dannawa in ka sa kuɗin ka komai da komai a ciki zai buɗe maka, zai nuna ma ya siya ma, za su baka code ɗinka, shikenan.